bar tafiya. Gida gida na ce Hamza, Namu ne shi. gida gida na ce Hamza, Ta so mu je. gida gida na ce Hamza, Kai za mu bi. gida gida na ce Hamza, Mai gaskiya. gida gida na ce Hamza, Ka taho mu tai. gida gida na ce Hamza. Mai kwarjini. A yau ne 22 ga watan goma shekara ta 2022, Honorable Hamza Dalhatu Ɓatagarawa wanda ya samu wakilcin sakataren ƙaramar hukumar Ɓatagarawa Honorable Janaidu Bara'u a yayin da ya ƙaddamar da wani katafaren dam a garin Busau a ƙaramar hukumar Ɓatagarawa. Gashi dai kamar yadda kuke gani. Ɓatagarawa da caranci ya kawo na maganar gyaran dam. In mai unguwa da sauran al'umma wannan wuri za su iya tunawa lokacin da honorable member yana majalisa 2011 ya kawo aiki na magana gyaran wannan dam a garin Busau. Allah bai samu tiket ba a 2015. Dan majalisa da yau gaje shi honorable Kabir Sha'ibu Caranci ya zo aka gudanar da aiki na wannan dam. To amma daga abin da muka gani a ƙasa da kuma abin da mutane ke gani, yanayin yadda aka yi aikin kamar ita gwamnati da ita hukumar sakatari ma basu gamsu ba, saboda kusan dam ɗin bai tsaya yanayin yadda aka tsara za a gudanar da shi ba. Ruwan sun zo suna haurawa hannu, saboda haka sai dan majalisa mai wakiltar Ɓatagarawa Caranci Honorable Hamza Dalhatu ya ga akwai buƙatar ya sake neman alharma ga ita wannan hukuma domin ganin me za su iya yi domin ganin an fitin wannan dam ɗin ta shafa yadda al'umma za su gabatar da ayyukansu na noman rani, su samu arziki, su yi hidimominsu na kasuwa. Domin da inda Allah ya kawo dam za ka ga mutane ba za su rasa abubuwan yi ba a wurin. Saboda haka ya yi ƙoƙari ya haɗa kai da wannan hukuma ta sakatari ma domin ganin yadda za a zo a gudanar da wannan aiki na tabbatar da cewa an zo an gyara wannan dam. A nan muna tare da su wakilai na shi babban darakta na wannan hukuma da ɗan kwangila wanda za su zo su gudanar da wannan aiki. Kamar yadda ka sani mai unguwa, jama'a suka sani, wannan wurin dama na gwamnati, amma daidai da haka mutane sun zo sun ɗan ɗiba suna ɗan gudanar da noma saboda suna ganin kusan aikin kamar ba a ci gaba ba. Saboda haka a taƙaice saƙon shi ɗan majalisa da gwamnati shine a gaya wa mai unguwa da shi da al'umma da ke wannan wurin da Allah cewa duk wanda ya gabatar da wani abu wanda yake na noma a wannan wurin, ko na dawa ko na wake ko na menene, da Allah da annabi ya hanzarta ya cire abin da ya samu Allah ya bashi, domin mutanen nan suna son su fara aiki, kuma shi aikin gwamnati yana da ka'ida da lokaci. Kallon cewa shekara ta zo ƙarshe kuma duk abin da suke son su yi suna son su yi shi ne cikin wani ɗan lokaci kafin shekara ta ƙare. Saboda haka idan aka ce sai an ban misali mutane da ke da wake ko dawa sun gama, to kaga ba a sanar da za a gama aikin. Saboda haka ake baka hakuri da kai da al'ummar ka cewa da Allah a gaya wa mutanen da ke wannan wurin su hanzarta cire abin da suke da shi na noma, da dama mun sani cewa wannan wurin gwamnati ta biya compensation na gwamnati ne. Amma duk da haka tunda mutane sun zo sun nema kuma gwamnatin dama ta mutane ce, saboda haka ake son a tunatar da mutane mai unguwa cewa da Allah su dan hanzarta daga nan zuwa gobe su cire abin da Allah ya ba su, domin mutanen nan su zo su ci gaba da ayyukansu kamar yadda muka zo nan tare da su. Allah iyaka shi mai unguwa dai ya ji bayani na kai kayan wakilci, kuma ka gaya mashi shi ba ya wakilci jama'a ya sake gaya masu cewa da Allah su yi haƙuri su ba mu wuri mai aikin da ke gaban mu, saboda kamar yadda ka ce aikin nan dan karkarar lokaci ne, kuma idan ba a same shi ba ana iya samun matsala, al'umma su karasa. Tsakanin da Allah bai unguwa sai ka yi ƙoƙari ka gaya masu su cire kayansu, su yi ƙoƙari su cire. Za mu iya ba su tun daga yau gobe jibi har zuwa gata su cire kayansu. Mu yanzu nan in bancin ma abin ganin da kun ga mashin sun shigo nan wurin sun fara baza kaya suna fitaniya ana aikin, to saboda wannan amfanin gonansu shi yasa aka ɗan jinkirta, muka ba da wannan ake muka ce to sati ɗaya. To kaga kusan yau an kwana nawa ana cire wannan dutse, kusan kwana 2 ko 3 yau. To kun ga sauran muna iya ba da kaman kwana 4 nan gaba misali, to wanda duk bai cire ba kuma
kaga lahin shi ne, in muka zo ba fasa aiki za mu yi ba, saboda haka sai ai haƙuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In fact irin su mun rasa su a cikin jihar nan wanda ban ji daɗi ba ko kaɗan. So da wanda yake maka abu baka expectation wai wani wanda shi bai taɓa yi ba, ga mutum yana yi kana ta gani. So how do you zaka expecting wai wani kuma zai zo ya fi shi ko na shi wancan wannan bai ba. To wannan dai ban ji daɗi ba gaskiya. Allah kuma sai haka yafi alheri gare shi ya kuma ba shi wata kujerar da zai zo ya ci gaba da abin da yake. Sai wani ɗan kashi na biyu muna son at least mun sani ba mu sani, amma dai muna son mu ƙara sanin demarcation na wuraren nan a gaban kowa, a kan kowa mu gani da idanunmu, mu sani shi mai unguwa da ku wakilan mutane kun san haka, an san haka. Muna son mu ga wannan demarcation ɗin gaskiya saboda muna kar mu samu wani korafi ko something like that. Idan mun tabbatar da wuraren nan wani lokaci mutum ba zai yi magana ba sai ya koma ya ta korafi ya rika Allah ya isa da sauransu irin waɗannan abubuwan. To amma muna son mu sani. Sannan na biyu ina so mutane su ƙara haƙuri da cewa wani al'amari dai alheri ne. Akwai ban mantawa an yi sabon titi a Katsina, mutane sun yi zage-zage, sun yi tsina, sun yi waye, an waye gari yau wannan wurin ya zama kawai yanzu ita ce Katsina, ta koma wata irin alƙarya. Sannan na biyu sai zama da cewa waɗanda aka taba masu wuri aka ɗan rage sai zama darajar wurin ta fi ƙarfin abin da duk suka mallaka. Kuma muna son da Allah mutane su ba mu haɗin kai, ci gaba ne kawo muku shi aka yi, wanda ya kawo naku ne, mu da muka zo mu yi shi naku ne, mu mun gama tafiya zami ku za ya amfana. Da Allah muna son haɗin kai daga wurin kowa. Mu especially wannan sako na ba da shi ne ga mai unguwa saboda ban san wane da wane A, B and C ba, mai unguwa shi ya sani. Sai ka duk wanda zai dan kawo mana wani korafi to mai unguwa ga shi nan ga ka, mu dai ba mu san shi ba, kai ka san kowa. Alhamdulillahi. Gida na ce Hamza. Mai kwarjini Gida na ce Hamza. ai sai da kai.